Yeah. Kin same shi ne? Kin samu location din inda yake. Okay, kin samu location din su? A taswira 024. Okay, well done. Ki kokari ki cigaba da bibiyar shi. Okay. Yanzu. Okay, zamu isa wurin yanzu haka. Well done. Ina jinki. Yalla bai. Mun samu inda yake. Yana ta kusa da kudi ta goma. Okay, yanzu za mu isa wurin. Wanda.